Fitaccen mawaƙin nan a masana'antar Kannywood wato Ado Gwanja ya sake sakin wata waƙa bayan waƙar War. Ya saki wata waƙa mai suna Cas, waƙar da al'umma suke yayinta a daidai wannan lokaci. Na san da cewa idan ba ku manta ba, a kwana baya Ado Gwanja ya saki wata waƙa mai suna War, waƙar da ta yi tashi ta yi suna. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya waƙoƙin Ado Gwanja, barkanku da warhaka. Kamar da kuka sani idan ba ku manta ba, a kwanakin baya mawaƙi Ado Gwanja ya saki waƙa mai suna War. Wannan waƙa ta yi matuƙar tashe a shafin TikTok da kuma gurare da dama har ma da gidan biki. To a wannan lokaci mawaƙi Ado Gwanja yana shirin sakin waƙa mai suna Cas. Ita ma dai waƙa ce kamar wacce waƙa War. Zan so kuma na kuma da ra'ayoyinku dangane da yadda kuke jin daɗin waƙoƙin Ado Gwanja a koda yaushe wayanda yake saki domin faranta zuciyoyin masoyansa. Waƙar War waƙa ce wadda al'umma suka tita sosai da sosai, domin har kawo yanzu wannan waƙa a duk inda Ado ya je biki, Ado Gwanja je gidan biki, wannan waƙa yake rerawa domin al'umma su samu nishaɗi a cikin zuciyoyinsu. To a wannan karo wannan mawaƙi ganin wacce waƙa ta yi nasarar karɓuwa a gurin al'umma sai ya ƙara fito da wata waƙa mai suna Cas. Ita ma kamar wacce waƙar take, hakan ne yasa ya kawo wannan waƙar